kuma aini ba haɗa su na yi. A ban haɗa duka in ka kula ai da na tashi ma ban cewa wani kaniyo da ba ruwa na da ita kawai masana'antar fim na ce duka duniya kenan. So kuma duk misalin da na yi duk wanda yake cikin masana'antar ya san gaskiyar magana, ya san wanda suke da daidai da haka da waye. In ba haka ba yanzu ya za a ce su dinka zuwa suna mu da muke ɗangwalolu ba maganin mutuncin mu ake ba dinka karɓo aƙidin Yahuda ana zuwa a yaɗa. To kuma kawai ba aka faɗi magana ba sai a ce wani abu da wani kake. Kuma wallahi ka san na rantsewa da sarkin da ya halicce ni. Wallahi billahi lazi kaga azumi ake wallahi ban ba na fisa da ita nake ba. Waɗanda na shiga Twitter ne na shiga naga wasu sun yi postin jiya da hotunan almajirai su ma ɗin da 'yan masana'antar ne da kuma wasu celebrities haka. To wannan ne ya sa ne magana. Ana postin ɗin hotunan almajirai za a gan su a kwance ana ta maganganu. To wannan ne ya sa ne magana. Na rantse ma da Allah ba abin Nafisa ba ne. Nafisa ma ba ta gabana kwananta ne da yin magana ko kula ta ban ba. To amma baka isa kai wani bayani ba tunda coincidence ta fara yi kuma nata aka ji a BBC ba a ji can ba. Amma ni daga Twitter na faro abuna kana zuwa za ka gani. Allah ya samu dace. Na gode ƙwarai ga